Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan time. So nazo muku da wannan episode nawa yau wanda aka fi sani da Girman kai. Girman kai, girman kai. Duk mutum mai girman kai, idan kai kana da girman kai, kai mai kallo na, kai mai saurare na, idan kana da girman kai, ko kai kana cikin mutanen da suke da girman kai, to akwai matsala sosai. Sannan abin da girman kai, illar da girman kai take kawa, shine abu kaman haka. Amma idan wannan shine first time da ka hadu da wannan page, dan Allah kai like, kai share, kai comment. Idan YouTube ne, kai subscribe. To girman kai ba abun yi bane. Girman kai ba abu mai kyau bane. Domin wasu suna dubin cewa su sun fi kowa, ko suna da kuɗi, ko suna da wani matsayi, ko suna da wani girma na daban. Shi yake saka su suke da wannan girman kai. To my brother, bari na faɗa maka wani abu daya. Shi girman kai, idan kana cewa yau kuɗi gare ka, ka san da cewa akwai wanda ya fi ka. Idan ka ce kai malam ne, akwai wanda ya fi ka malanta. Idan ka ce kai mutunci gare ka, akwai wanda ya fi ka mutunci. Idan ka ce akwai wani abin da ka fi kowa da shi, my brother, ƙarya kake yi. Duk abin da ka zo da shi, inda ma naka ya tsaya, nan wani ya fara. To girman kai, sai ka ga wasu a cikin anguwa, ko a cikin gari, ko akwai wasu wurare, ba sa yadda ma su girmama na gaba gare su. Suna dubin cewa ko dan suna da kuɗi. Wani zai kasance ya isa iPhone su, ya isa abu, ko yayan su ne, ko ya girme su, ko yana da wani girma dai kaman age haka. Amma wai dan saboda yana da kuɗi, ko ya isa, ko akwai wani abu kaddarori da agare, sai ya duba cewa ai shi yafi karfin wannan. My brother, ba haka bane. Akwai abin da Hausawa suka ce, na gaba ya ci gaba, na baya sai labari. Duk wanda ya wuce ka a rayuwa ya girme ka, ya riga ya girme ka, dan akwai abin